a karo na biyu marayu 778 ne za su amfana da tallafin kudin karatu daga kungiyar nan ta kasa da kasa ta musulunci da ke kasar makka, inji sanita aliyu takarda Wamakko, shugaban kwamitin tsaro na majalisar dattawa ta tarayyar najeriya. sanita Wamakko ya bayyana cewa akalla sama da marayu 778 ne za su amfana da waɗannan tallafin. Wannan kungiyar dai kamar da sanita aliyu takarda ya bayyana ya ce kungiya ce wadda ke karkashin majalisar nan ta haɗin kan kasashen musulmi ta duniya mai mazauni a birnin makka. sanita aliyu takarda Wamakko wakili a wannan majalisar ya bayyana ma manema labarai jin kaɗan bayan da ya kammala zagayen tantancewar da ake can ana gudanarwa a halin da ake ciki yanzu nan. Ya bayyana cewa nan gaba kaɗan marayun za su dara da waɗannan kuɗaɗen karo na biyu, kamar yadda tsohon gwamnan na jihar Sokoto sanata aliyu takarda Wamakko ya ci gaba da cewa akalla marayu 2000 ne za su amfana da wannan tallafin domin ganin an rage raɗaɗin matsi da suke fama da shi, musamman domin su mai da hankali ga sha'anin ilimi. Wannan shiri da sharuwan da ita majalisar kwalta da musulmi ta duniya da musulmi a makka take shiryawa, tana da wajen department guda 11 cikinta. Cikin department ya su banci na da'awa da sauransu, akwai kuma department musamman wanda aka tsayar domin ba da tallafi ga mabukata musamman marayu. Shine wannan tun shekara kusan 10 suka wuce muka zo muka yi sabe na yara marayu a jihar kusan 2000. Lokacin aka ne a ba tallafi na ta samu harka samu damar ci gaba da rayuwa cikin sauki da matsayin da marayu. Lokacin kuma take ƙoƙarin ta ba da wannan tallafi gare su, to Allah da ba sai bana abin ya fara. Yanzu watanni uku suka wuce an zo an yi phase 1 da ba tallafi ga su marayun, wasu samu 250, 300, 200 da makamantar har ma 400. To yanzu ne aka dawo kuma a ci gaba, akwai muna da mutum sama da 1180 wanda za a bai ba. To yanzu kwanakin bai an ba 300 da wani abu, yanzu a ba mutum 774 za a saba wannan karo. Kuma su wannan tallafi kamar yadda ka sani matsayin mana musulmi muna da haƙƙin mu taimaka mai ɗan ƙarfi ga abin da Allah sauke mana. Ita kuma Saudiya abubuwan take yin arziki a duniya akwai wannan tallafi ga marayu. sanita aliyu takarda Wamakko ya bayyana cewa baki ɗaya dai kamar yadda aka shata mutane 1180 ne aka tantance da su kwata-kwata, inda aka tantance da sama da 300 a watanni uku da suka gabata, yayin da za a tantance da 778 a wannan karon da muke ciki. sanita Wamakko ya kara da cewa kowane daga cikin marayun an bashi tsakanin naira 250 zuwa 400. saboda haka ya bayyana cewa a karon nan na biyu su ma waɗannan marayun su 778 za su amshi nasu kason da yarda Allah. sanita Wamakko ya ci gaba da cewa musulunci ya sharɗanta ga musulmai da su taimaki marasa galihu musamman marayu. Ya ce gwamnatin ƙasar Saudi Arabia ta hannun wannan ƙungiyar ta ba da tallafi ta ƙasa da ƙasa, ta kan taimaka a matakai daban-daban domin ba da tallafi a faɗin duniya ta ganin musulunci da jama'a sun samu ci gaba. Kira su yi ta addu'a na farko su yi amfani da kan Allah don taimaka wannan marayu. Na biyu kuma yi ta addu'a na kuma kasanmu na kuma ita kasar kuma Saudiya ta ba da tallafi ga wannan bayan Allah. Ai mata addu'a ita kanta. Sarakunan su da shugaban amsa da mu namu nan amsa addu'a musamman da mace wani halin yanayin mai banta sai na haka ta corona. Mu addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan masiba ta corona. Sauran masibobin da ke Allah ga labon na kata mu irin fatan mutane da sauransu. Allah shi mana maganin su. Da yake magantawa jami'in shirin na jihar Sokoto Muhammad Bashir Sokoto ya bayyana cewa an soma tantancewa din ne a yau Lahadi ta 9 ga watan 8 na wannan shekarar ta 2020, kuma ana sa ran a kwashe kwanaki 5 ana yin wannan aikin. To kamar yadda kuka gani muna da mutum 778 waɗanda ya kamata mai screen ɗinsu sannan kuma su amfana da wannan shiri. Su kuwa yanzu kamar yadda kuka gani da kuka zagaya tare da mai girma sanita muka zagaya da shi, yanzu akalla muna da mutum 185 waɗanda muka ɗauko za mu fara da su a yau ɗin nan. Sannan kuma gobe still akwai wasu waɗanda za mu yi screening, za mu ci gaba da haka nan hayya Allah kwanaki 3 da aka bamu kafin sannan mu tsaya kuma mu ga adadin mutanen da muka ƙididdige kafin mu faɗa jama'a.
kamar yadda ya ci gaba da cewa aikin an tsara shi ne kamar da dokar kwamitin shugaban kasa mai kula da marar mashako ya sharɗanta. Saboda haka ya ce an samar da takunkumin baki da ruwa da sabuli da kuma sinadarin kashe kwayoyin cuta na hand sanitizer da kuma ba da tazara a lokacin da yaran suke a zaune ana jiran tantancewar. Ƙarshen rahoton kenan.